Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a wani sabon darasin namu. A yau yan uwa muna dauke da wani darasi mai matukar amfani. A yau yan uwa darasin namu zai nuna maka yadda za ka yi kai downloading din story Facebook din mutum. Misali kamar haka. Yanzu kun ga story din Facebook din mu misali. To kamar da yadda ka sani dan uwa Facebook bai baka daman da za ka yi downloading din story din Facebook din mutum ba. To yan uwa ku biyo mu daga farkon bidiyo na har ƙarshen shi, insha Allah za mu na muku yanda za ku yi downloading din story Facebook din mutum duk wanda kuke so. Amma dan uwa kafin mu je ga bidiyon namu, idan wannan ne farkon ziyartar ka channel din mu, kar ka manta ka danna mana subscribe wato alamar ƙararrawa yanda daga mun saki sabon bidiyo zai zo maka kai tsaye. Har ma idan bidiyon ya burge ku za ku iya danna mana like saboda ku karfafa mana gwiwa. Mun gode. Mu je kai tsaye ga bidiyon namu ba tare da na bata mana lokaci ba. A farko za ka zo ka shiga Play Store kamar haka. Bayan ya kawo ka wannan fuskar, za ka shiga kamar haka, sacin. Za ka yi sacin kamar haka, story for Facebook. Sai ka yi sacin ɗin shi kamar haka. Bayan ka sacin shi zai kawo maka wannan zaɓuɓɓukan. To kar ka manta ka dubi da icon ɗin da zan shiga, wannan icon ɗin shi za mu shiga mai downloading. Zan ma aje muku link ɗin shi a description inda za ku shiga ku ɗauko shi cikin hanya mafi sauƙi, saboda ba lalle bane ka shiga Play Store ya baka shi. To misali yan uwa idan ya kawo mu, kun ga mu kamar yanzu mun riga mun yi downloading ɗin shi, ba zai nuna mana ba, sai nuna mana open, saboda mun riga mun yi downloading ɗin shi already. Sai mu shiga kamar haka. Yawwa yan uwa, bayan mun shiga zai kawo mu wannan fuska, zai tambaye mu akan mu bashi allow, sai mu danna allow ɗin nan, sai mu danna auto download ɗin nan, nan tick ɗin. Bayan ya kawo mu nan, bayan ya kawo mu nan, za mu shiga nan IG and Facebook server, misali kamar haka. Bayan ya kawo mu nan, sai mu zo mu tick, gaga ya ba mu wannan option din biyu, download Instagram, download Facebook. To za mu shiga download Facebook story, misali kamar haka. Bayan mun shiga nan, in muka jira shi zai buɗe mana, zai kawo mana fuskar mu yi downloading, mu yi login din Facebook din mu. Saboda matsalar network yake dan delay. Yauwa kamar yanzu haka kun ga ya kawo mu, ya ce mu sa mobile number din ko email address, duk dai kamar inda ka san dai kana login Facebook ɗinka. To za ka zo misali kamar haka, in ka zo za ka shiga kamar hakan nan. Bayan ka shiga misali kamar haka, ya kawo Facebook ɗinmu, bayan ya kawo mu sai mu login. Bayan mun sa komai da komai nan, sai mu login kamar haka. Dake akwai matsalar network, za ku ga yana ɗan delaying haka. Yauwa misali kamar haka, kun ga yanzu ya kawo fuskar Facebook ɗinmu. Yanzu nan shine fuskar Facebook ɗinmu. Kun ga duk story ɗina, ga sun duk story ɗina duka. Kun ga to kamar yanzu mu shiga wannan option ɗin. Kun ga yanzu idan na shiga wannan, kun ga sorry da ke akwai matsalar network. Yauwa kun ga yanzu ya kawo, na shiga wannan. Kun ga yanzu kun ga wannan this story din shi ne cikin biyan nan. Kun ga to kamar yadda ya kawo mu hakan nan, kun ga a ɗazu ba da daman kai downloading din shi ba. To kun ga yanzu idan kuna buƙata sai ku shiga nan inda ya nuna alamar plus din nan, kamar to kun ga nan ya nuna muku biyu idan za ku kalle shi, ƙasa kuma download. Misali kamar haka, ina da buƙatar in yi download din shi, misali kamar haka. Kun ga download start. To yawa kun ga kamar yanzu ya gama download complete. Yanzu misali da ina buƙata abu na, zan zo in shiga kamar haka. To yanzu duk wanda nake so gashi nan, haka zan shiga na shi, duk wanda nake so. Kun ga
gashi duk wanda nake so kun ga. To yanzu misali mu dawo a nan a gallery din muna da buƙatar mu gan shi kun ga, zai kawo ni kun ga videos ɗina kun ga ya riga ya zo kun ga. To haka muka zo ƙarshen bidiyon namu. Mun gode da ziyartar channel ɗin mai suna Ɗan Gata GX TV.